Okay guys, barka da warhaka. A wannan bidiyon zan nuna maka hanyar da zaka bi ka samu kyautan data 500 MB 1 gig, 2 gig ko kuma 3 gig. Ya danganta da yanayin yawan kyautan datan da za su baka. So akwai wani abu da muke ce masa MTN point. So a duk lokacin da ka siya data, kana siyan data ana baka kyautan point din nan. So wannan point din ya taru, maybe ya yi yawa yanzu haka baka sani ba. So amma a wannan bidiyon zan nuna maka yadda zaka yi amfani da wannan point din wajen siyan data kyauta. So a wannan bidiyon zan nuna maka yadda zaka siya wannan datar da wannan point din. So alal misali a yanzu na shigo zan yi checking balance, za ku kalli babu kuɗi a sim din nan nawa. So amma na kuma zan siya data zai siyo ta hanyar wannan point din. So kun gani a yanzu dai ba ni da kuɗi, wannan bonus ne. Kun san dai bonus ba zai yi a siya data da shi ba, sai kuma dan guntun datan da nake da shi, kun ga ina da 0 balance. Okay guys, ka danna subscribing din wannan channel din, ka tabbatar ka yi subscribing yana da amfani, ka yi liking kuma ka tura a group ko da ɗaya ne na WhatsApp, zai amfani mu baki da. Okay, so ka fara shigowa cikin dialing wayanka kamar haka. To sai ka yi haka sai ka danna akan daidai sim naka na MTN. So bayan ka danna nan gurin kamar haka, so wannan ya danganta da yanayin yawan siyan datan da kake yi, ana tara maka point. Idan kana siyan data ana baka wani kyautan point, to sai ka danna 3. To za mu fara yin checking balance, point namu guda nawa ne. So a yanzu zaka kalli, zaka iya kana da damar siyar 500 MB akan naira 50. Hakan yana nufin 1 gig akan naira 100. So zan danna kan 2, gwada siyan 2 gig. So 500 MB a yanzu na haka za su caje ni naira 50 su bani 500 MB. So zan ce 2, zan siya da point kenan tunda bani da airtime, bani da me kati, to zan ce 2 airtime. Okay, zan ƙara cewa 1. To successfully, ka gani successfully ya siyo, saboda ina da point a ciki, ina da point na siya data 500 MB kyauta. So a yanzu nan za ka iya siyan data da wannan kati din. So bari mu yi checking balance din point namu, point nawa muke da shi, wanda a yanzu ma zan iya, na tabbata in ya siyo zan iya siya. So amma na in na danna zai iya siya, amma na kuma kawai dai 500 MB ya riga da ya mun daidai, shi iyakacin siya ishe ne. Okay, zan danna 3 domin kalli balance dina. So za ka kalli ina da balance din 500 MB wanda na siye shi a kyauta ba tare da na biya kuɗi ba. Okay, kai ma yanzu ka gwada, in kana da point za ka iya siyan 1 gig ko kuma 2 gig ma ko 3 gig ma. Ni na tabbata yanzu na siya zan iya siyan 3 gig, ina da point da yawa. Okay guys, ka yi liking ka tura 'yan uwa domin kowa.